Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili rumbun ilimi da hikima. Wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isa Karabiu. Akwai wani hankaka wanda Allah ya shi a cikin dadi, kullum hankakan nan ba a ganin baiwar da Allah ya masa. Sai rinka kallon balbela yana ta sha'awa yana cewa da ma Allah ya shi fari sol kamar barbelan nan, da an yi shi haka da ya hujin daɗin rayuwarsa. Amma kullum in ya ga fatarsa sai ya rika renawa yana cewa baka ce. Rannan sai karfin hali ya je wurin nan ya ce, balbela kullum kallon ki nake, ina sha'awarki, ina kuma ganin baiwar da Allah ya miki. Da ma za ki yarda na zama abokinki, dinga zuwa ina kallon fatan nan taki. Balbelan nan da ta buɗi baki sai ta yi tsaki, ta ce ka gani nan, ni ma kullum haka nake tunani, ba na jin daɗi, domin na tunanin cewa da ma ni Allah ya yi kamar akun kuturu. Akun kuturu idan ka gan shi jikin nan nasa wajen kala biyu ne ko uku, wani gun kala daban, wani daban, ni ko kala ɗaya ce farasol. Idan ka kalle ni ka ƙara kallo na sai ka ga ka gaji, amma shi ko akun kuturu sai kai ta kallonsa domin kala kala ne a jikinsa. Da ma dai na zama kamar kalolin wannan akun kuturu, da na ji daɗi. Da ya ji wannan sai jikinsa ya sanyi, sai ya ce shi ko sai ya ji ƙarshen labarin nan. Sai ya fara bincike, ran nan ya karfin hali ya je wurin akun kuturu ya ce gaskiya akun kuturu ka gode wa Allah. Allah ya maka baiwa, dubi jikinka, ni ko dubi na jikin baki wuluk, ita kuma balbela fara ce sol, amma kai ga ka Allah ya haɗa maka kala biyu zuwa uku, ga wannan ga wancan. Da ma zan zama kamar ka, zama ina da kalolin nan kamar uku irin naka, da mutane sun dinga sha'awata. Akun kuturun ne ya ce kash, wato kowa dai ashe akwai matsalar da take damunsa. Ka ganna nan ne kuma kullum ba wanda nake kallo sai ɗawisu. Ita ɗawisu kala ta tafi kala nawa, kaloli daban-daban ne, jela kala daban, fuka-fukai kala daban, ƙirji kala daban, ga kaloli nan masu yawa kala-kala. Wallahi in naga ɗawisu raina kaina nake, na rinka cewa da Allah ya na ɗawisu, ko kuma ina cikin jinin ɗawisu ɗin, domin na samu wannan kaloli kala daban-daban. Da na zama abin sha'awa, abin kallo a duniyar nan. A nan ne bakin hankaka kuma jikinsa ya ƙara yin sanyi, ya ce bari gaba ya ta neman ɗawisu. Da ya gaban yana ta neman ɗawisu a dajin bai gan shi ba, duk inda ya je sai a ce babu ɗawisu. Da ƙarshe da ya samu labari cewa an daina ganin ɗawisu a ko'ina, sai an je gidan tara dabbobi inda aka fi sani da gidan zo. To ana ya lallaɓa ya ta tafiya sai da ya shiga birni ya je gidan zo. Yana zuwa gidan zo ya ta lalube wuri-wuri bai ga ɗawisu ba. Yana cikin tafiya sai ga wani keji ƙato, ya leƙa kejin nan sai ga ɗawisu. Ya ƙwalla masa kira ce kai ɗawisu, ɗawisun na ya zo suka gaisuwa. Ya ce ɗawisu na daɗe ina neman ka, ka zama kamar wani gwal, da kyar ake ganin ka. Ka gan ka nan na je wuri daban-daban ban same ka ba, sai a nan wurin kana jin daɗin ka, ga ka a rufe, ga ka an keɓe ka, ana sa maka abincinka da ruwa da komai da komai, ba ruwanka da wahalar nema kamar yadda sauran dabbobi suke. Ina ma zama kamar ka, domin ina sha'awar yadda Allah ya yi ka kala daban-daban, gabanka daban, bayanka daban, gashinka kala daban-daban, mai kyalli mai haske, gashi kuma an keɓance ka a wuri ana baka abinci da ruwa. Ai ko ka gama jin daɗin ka. Yana faɗin haka sai kwalla ta zuwa idan ɗawisu. Ya ce Allah sarki, ni kuma kaga wallahi ba wanda nake sha'awa sai bakin hankaka ne kamar ka. Ba ruwanka da kowa, kada ta yawanka a daji, ka shiga inda kake so, ka fita inda kake so. Amma ka dube ni nan, wannan kyawun ya zama masifa. An zo an kulle ni a cikin kurkuku, an hana ni yawo, abinci ma ban isa na nemo ba, sai a dungura ma abin da aka ga dama. Kaga fuka-fukan nan na sun zama aikin banza, ba na iya tashi da su. Gashi babban bakin cikin ma shine ban san da za a fitar da ni daga nan ba. Kejin na ya zama kamar kabari na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. A nan hankaka hankalin sai ƙara tashi, domin ya ga shi da yake raina kansa, sai ga kowa ma shi yake sha'awa saboda baiwar da Allah ya masa ta samun yancin kai. Zai ta shakatawa ya je inda yake so. To fa kamar haka duniya take, duk wanda kake sha'awa idan ka je wurinsa sai ka ji matsalolinsa kala-kala, ko kuma shi ma akwai wanda yake kallo. Yanzu da yawa sarakuna waɗanda suka ɗaukaka a duniya ba su da wani nishaɗi ko yawatawa, duk inda za su je sai da masu gadi da bindigogi kala-kala. Wannan sakewa da talaka yake yi, ka je can ka shiga can, su ma sha'awa suke yi. Suna tunanin dama suna da wannan dama, amma ina ba za su iya ba.
saboda su kansu sun zama jari, sace su za a yi. Saboda haka idan Allah ya ajiye mutum ya ga baiwar da Allah ya masa ya gode masa, shine ni'ima. Masu sauraron mu nan za mu sa aya a cikin wannan fili rumbun ilimi da hikima, wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isa Karabiu. Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.